Maraba da zuwa tashar Gilashi Top TV, ku danna subscribe kana ku taba alamar kararrawa ta yadda zamu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Tofa wata sabuwa, shin ko sanya takunkumi na tsawon lokaci na yin illa ga lafiya? Kamar yadda ake ci gaba da yaɗa wani sako a shafukan sada zumunta da ke bayyana cewa akwai hatsari a sanya takunkumin fuska mai bada kariya daga cutar coronavirus. Sakon wanda aka fi yaɗawa a WhatsApp, wanda bai ɗauke da sunan wanda ya ƙirƙire shi, ya lissafo haɗuran da mutum ka iya shiga idan ya sanya takunkumi tsawon lokaci. Hasali ma an bayyana cewa mutum na iya mutuwa idan ya bar shi a fuskarsa, sannan an bayar da shawarwari dangane da yadda ya kamata mutum ya sa takunkumin duk dai a cikin saƙon. A dangane da haka ne wasu kafafen yada labarai suka tuntuɓi Farfesa Abubakar Sadiq Isa na cibiyar bincike akan cututtuka masu yaduwa ta Jami'ar Bayero da ke Kano. Farfesan ya yi bayani kan wannan saƙo kuma ya amsa tambayoyi kamar haka. Jaridan ya fara tambayar farfesa da cewa shin ko barin takunkumi a fuska tsawon lokaci na iya yi wa mutum illa? Farfesa Abubakar Sadiq Isa ya fara amsa tambaya da cewa ya ce wannan ba gaskiya ba ne, a kimiyyance babu wata shaida da ta nuna cewa barin takunkumi a fuska tsawon lokaci na haifarwa da mutum illa. Abubakar Sadiq Isa ya ci gaba da cewa ba kamar yadda saƙon nan da ake ta yaɗawa ya nuna ba. Barin takunkumi baya wani tasiri a iskar oxygen da mutum yake shaƙa bare har a kai ga shiga hatsari, a cewar farfesa. Abubakar Sadiq Isa ya ce barin takunkumi a fuska shi ya fi dacewa a duk inda mutum yake, in ji farfesan. Abubakar Sadiq Isa ya ce amma idan mutum yana cikin gidansa a zaune ba lallai sai ya sa takunkumin ba. An fi so idan za a shiga bainar jama'a ko a gida ko a waje. Dan jarida ya sake tambayar farfesa shin ya kamata idan mutum yana tuki a motarsa shi kadai ya sa takunkumi? Farfesa ya ce babu laifi a wannan, amma ba lalle bane, ba a cika so mutum yana taba takunkumin ba saboda yana iya daukar kwayoyin cuta da ke hannunsa ya sa a jikin takunkumi, daga nan kuma su shiga jikinsa ta hanci ko ido ko baki. Abubakar Isa ya ci gaba da cewa don haka idan mutum ya riga ya sa takunkumin a fuskarsa kuma yana cikin motarsa yana zuwa wani waje, yana iya barin takunkumin har ya isa inda zai je, in ji farfesa. Ya ce wannan na nufin an takaita yawan tabawa saboda yawan sawa da cirewa ba shi da amfani. Gara a bar shi a fuskar a janye shi zuwa haɓa kamar yadda wasu suke yi, in ji farfesan. Dai farfesan ya ce idan mutum bai riga ya sa takunkumin ba har ya shiga mota, mutum na iya bari sai ya je inda zai shiga cikin mutane sai ya tsaftace hannunsa sannan ya sa takunkumin. Ɗan jarida ya sake tambayar farfesa wace hanya ce mafi dacewa da za a sa takunkumin fuska. Farfesa ya ce da farko dai ya kamata a sani amfanin takunkumin fuska shi ne don mutum ya kare kansa sannan ya kare mutanen da yake mu'amala da su daga kamuwa da cututtuka. Farfesan ya bayyana cewa takunkumi na kare kwayoyin cututtuka daga shiga hanci ko baki. Idan mutum zai sa takunkumi kamata ya wanke hannunsa sosai da ruwa da sabulu. Sannan mutum ya kama igiyoyi biyun da ke jikin takunkumin ya sa a bayan kunnensa. Yana da kyau mutum ya san cewa lalle ne ya rufe hancinsa da haɓarsa. Wannan ne zai tabbatar da takunkumin zai yi aiki yadda ya kamata, a cewar farfesa. Ya kuma ce idan irin takunkumin nan ne mai launin shuɗi da fari, mutum ya tabbata ya matse shi a karan hancinsa yadda babu wata babbar kafa a gefen karan hancin, kuma ɓangaren shuɗi shine zai fuskanci waje yayin da ɓangaren fari za a sa a fuska. Farfesa ya ce a guji sa takunkumi idan akwai danshi a fuskar mutum, idan an yi alwala ko kuma an yi zufa, a tabbatar an tsane fuska kafin a sa takunkumi, saboda idan akwai ƙwayoyin cuta a makale a fuska suna iya biyo lemar nan su shiga kafar hanci ko baki, in ji farfesa. Haka kuma farfesa ya ce ba a ko'ina ake cire takunkumi a ajiye ba, a tabbatar cewa guri ne mai tsafta da aka goge da ruwa da sabulu ko sinadarin tsaftace wuri. Ya ce shi ya sa ma hanya mafi dacewa ita ce kada a cire har sai an gama amfani da shi.
Idan kuma ya zama dole a cire, abu mafi dacewa kada a maimaita takunkumin a sa wani sabo, wancan a yar da shi a shara, musamman ma kwandon shara mai zurfi. Amma idan takunkumi ne da aka ɗinka a gida wato na yadi, ana so a wanke shi kullum da sabulu, kuma idan da hali a sa dutsen guga a goge shi. Wannan ne zai kashe duk wasu ƙwayoyin cuta da suka makale a cikin takunkumin. Domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, to ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.